da ni da wasu daga cikin ma'aikatanmu na Hisba ga su muka zauna da ita muka yi sallah muka yi hira har ta nan karanta wasu 'yan abiyat na makarantu da suka yi a Islamiyya. Wannan yasa na nuna mata cewa ke mutum ya kirki ce, kin yi makaranta, kin yi kaza, kin yi kaza. Muka yi sallah, muka ci abinci, muka yi komai da ita. Na ɗauke ta na kai ta gaban babban kwamanda. Babban kwamanda ya sa ta a gaba, ya mata nasiha cewa ga umarni na zababben gwamna me take so. Ta faɗi ɗan abubuwa da basu kai sun kawo wani, cewa mahaifinta ba shi da lafiya kuma tana buƙatar za ta yi nazari akan abin da take so gwamna ya mata. Domin ita dalilin abin da Murja take, in kuka duba, ya sa 'ya'yanmu da yawa sun koma yin irin wannan fitsara a TikTok. Ta ƙara yawan matasa masu yin fitsara saboda suna ganin cewa ga Murja tana yi ba a yi mata komai ba, abin ya zama ma fashion. To wannan ya jawo hankalin da yawa 'ya'yanmu sun lalace. To wannan fa ba za mu ɗauka ba. An ji an yi operation bisa ƙa'idoji da ake yi. An kamo ita wannan yarinya yanzu Murja Ibrahim Kunya. Duba da cewa ACTs ɗinmu ga su nan gaba ɗayansu kowa ya ce bai yarda da abin da take yi na fasadi a cikin garin Kano ba. Wannan yasa muka danka wa Anthony Janar, domin mu ba ma yin hukunci, amma mun miƙa Anthony Janar ta hannun ita mai girma daraktan ta legal barista ga ta kusa da ni, kuma an yi abin da ya dace. An tafi kai wannan baiwar Allah kotu wanda za su yanke mata hukunci bisa abin da alkali ya ga ya kamata. Da wannan nake jan hankalin dukkanin wata matashiya a Kano, to ta shirya. Babban kwamanda ya sa takalmin karfe, ya fito, ba zai yarda da badala ba. Mu mataimakansa da mataimaka na a shirye muke da kowace yarinya ta ce za ta bayyana fasadinta, ba za a yadda ba.